Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan da Allah ka yi haƙuri da Allah, an jima za a samu. Allah ya taimaki mai taimakon talakawa da gajiyayyu. Dan gwamnan garin nan, Allah ya ƙara ma lafiya. Amin amin fiye. Ya ake ciki ne? Wallahi Hajiya ce take son ganin ka. A Hajiya kuma? Wace Hajiya kuma? Tsoho hukumar lida ta jihar nan? Hai, Dauda wa ce mata muna nan? Gaskiya da wannan misali na ce kaga. Wallahi ban san, ka san binkice ban san wanda ya nuna mata inda kake ba. Wallahi ya isa. Yanzu da na zo nan ma ne ba sa da na zo karamin gadin da zan zauna in huta ma sai da aka biyo ni. Naji, ka je ka gaya mata ta zo amma dudu ba zai wuce minti 5 na ganta ba. Ka je ka gaya mata. A turan ka ya dade Allah na tuba, akwai mutanen da suke son ganin ka ko ma hakan ta abin nan ai ta da Allah ki yi min shiru ka je da Allah kai ta surutu ba kai ba gindi. mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Hello, ya ake ciki? Yanda na gaya maka ba zai yiwu ba 17 miliyan. In sun yarda 20 miliyan in ba haka ba kar a ƙara kirana, in ka ƙara kirana zan ci ma mutunci. Na gaya maka. In sun yarda in ba su yarda ba shikenan. Sai ka ce tare muka haɗa kuɗi muka sai wayan? Haba da Allah. Ke, dama wannan shine dan gwamna ɗin? Ina jin shi ne don nima ban taɓa ganin sa ba amma ina ji ana labarinsa. To amma an ce yana da taimako ko? Sosai ma kuwa. Ranka dai ga tunan ta zo. To ka tafi mana ka zo ka tsaya akan ka tafi ko za a ƙaro muku da Hajiya, ya aka kika san ina nan? Ranka ya daɗe, ni da nake neman ka ruwa a jallo? Ai dole na san inda kake. Gaskiya kin yi sa'a. Ai ko da kin taushe hannu ba mu haɗu da ke ba. Ina ji sai next week in na dawo daga Singapore. Ai na san baka zama ƙasar nan, shi yasa ne Allah mu haɗu da kai kafin kuma ka sake barin ƙasar. To yanzu ya muke ciki? Ka sani ai yallaɓai. Zancen wannan kwangilan ne da muka yi magana. Dan Allah so nake kai wa gwamna magana ya sa baki dan na san idan ka sa baki zan samu. Hajiya, tsakanin da ke babu wani boye-boye.
ni ba na taimakawa mutum sai na tabbatar yana taimakawa na ƙasa da shi. Ranka ya daɗe, ai ina iya bakin ƙoƙarina. Ina taimakawa marayu, sannan kuma makwabtana nakan ɗan yi kunun sadaka ina ɗan rarrabawa da kuma dai irin almajirai dai haka dai nakan ɗan ba su sadaka. Hajiya, matsayinki ya wuce raba kunun sadaka. Ke fa babbar attajira ce. Kina ji? Za a baki kwangila. Ina so ki je gidan marayu. Ki ba da miliyan 2. Sannan ki kawo min evidence of payment. Sannan zan sa hannu a baki kwangilan nan. Haba ranka ya daɗe. Sadaka har miliyan 2? To ni me zan samu? Haba Hajiya. Yanzu akalla ba a kasara ba. In kika je kika ba da 2 miliyan a gidan marayu. Baki samu kuɗi ba a kwangilan nan ki samu 30 miliyan. Menene miliyan 2? Ni ba na son mutumin da yake da son kansa. Ni gaskiya ban da miliyan 2 da ba zan iya bayarwa. Miliyan 2 yayi yawa. To, ai ina ganin shikenan. Tunda ke baki iya biyan 2 miliyan ba. Sai a samu su ba da 2 miliyan din a ba su kwangila. Haka zaka ce? To shikenan. Insha Allah. Idan da rabon zan samu wannan ko da sa hannunka ko babu sa hannunka sai na samu. Bilki, kin ga wata mata mai son banzan tsiya? Yanzu ita da ta ba da naira miliyan 2 a bata kwangilan naira miliyan 30 shine take ganin asara dan za a kai gidan marayu? Ni ma abin da nake so in faɗa kenan kika riga ni. Bilki, ina ma a ce gayan nan zai yarda da ni. Wallahi da na mai magana ni sai in ba da naira miliyan 2 dan dai a kai gidan marayu naira miliyan 2 a bar banza a guri na? To ki jarraba mana wataƙila sai kiga Allah ya sa ya ansa. Kina ganin zai kula ne? Dan gwamna ne fa. Mu jarraba inda rabon mu sai kiga Allah ya sa ya kai. A'a, ranka ya daɗe. Na gajiya nan ta tafi amma ta yi sa an taimake ta ko? Dauda, daga yau, daga rana irin ta yau, kar ka ƙara kira min wannan matar. Ba ma wannan matar ba ire-iren waɗannan mutanen kar ka ƙara kira min, na gaya maka Dauda. Ka shiga hankalinka. Ranka ya daɗe laifi ta yi kuma? Kwangila ta nema a wurin dadi. Akan an ce ta ba da miliyan 2 za a kai gidan marayun da muka buɗe. Kuma akalla ba a kasar ba wannan kwangilar in za ta siyar da kwangilar in sai ta samu riba za a iya siyan kwangilar har miliyan 40. Gaskiya ne, amma ranka ya daɗe Allah na tuba. Dakata Dauda. In Allah ya kawo mai rabo, wallahi matan ta hasala. In Allah ya kawo mai rabo sai a bashi. Ai duk wanda aka taimaka, to shi ma kuma ya kamata ya taimaka ko? Kuma Allah na tuba, kuma ranka ya daɗe gidan marayu na ai dan haka aka gina shi. Yanzu Allah ya kawo mai rabon tunda dan haka aka gina shi ba mamaki ga Allah ya kawo wanda zai bayar. Ko da yake Dauda, da Allah ka je ka sama mun kayan sanyi haka masu sanyi da Allah. Kamar su lemu haka, ka san irin lemun ka san pop right na. Sannan waɗannan kaga ai ba irin su ma nake sha ba. Ka je ka kawo min irin wannan. Sai ka ce baka san pop right ina ba? Wallahi ranka da kuskure ne saboda kuma ka san teburin ne ka a bar shi haka. Kamar ya kawata teburi me tebur zai yi? Na gaya maka je ka kawo min irin abin da nake so ka same ni a mota. To ba matsala. Kai sauri mana haba da Allah Dauda. Da ni kuke ne? To amma dai Allah ya sa dai lafiya ne ko? Na ce ba, Your Excellency, da Allah taimako muke bukata a wurinka. Taimako kuma? To amma ta zan iya taimakon ku? Dama Your Excellency, ina can sai na je kuna maganar kwangila da wannan matsiyaciyar matar da ta tafi. Shine na ce in babu damuwa ni sai na bada naira miliyan 2 idan cash kake so idan kuma transfer kake so sai in bada sai idan ya so sai a bani kwangilan naira miliyan 30 din sai a kai gidan marayun ba wani abu bane ni ba komai bane abu. Dakata da Allah. Wai me isa ku mutane garin a san ku ake manta ku? Ai wannan gulma ne da munafurci kenan duk maganar da muke yi a shi kunnan ku yana wajen. Wannan shi ake kira da sa ido. Your Excellency, ka yi haƙuri. Ka san da mu da ku babu tazara.
ina kusa da ku ne shi yasa nake jin duk abin da kuke faɗa kuma kuna faɗa ne cikin hayaniya shi yasa na saurara. Naji yanzu ya kuke so ai? Naira miliyan 2 ka kuma ni ba ni da matsala da su. Akwai mana cash kake so ko transfer? Kin ci sa'a. Kin ce mai excellency na ji daɗi sosai mutuƙa kuma daman mu dan talaka muke kuma mu na al'umma ne. Insha Allah za a taimake ki. Alhamdulillah. Na gode sosai, Your Excellency. Bilkisu, kin ji sa'a. Dan gwamna. Na gode fa. A ba kuma. Very nice this weather. Ya ban kudin mana. Wonderful. How much your money? 350 ne kudi. I say how much your money? No Hausa. Na English be this. Okay, kai nan baka jin Hausa kenan? Yes. I come from United States of America and pidgin language is my mouth wonderful very much. So the action or activity related to your internet expenses over the distance we cover is the process of this over the shelter is 350 naira only. Bawan Allah, Hausan nan a bakina da kasan jakin Kano haka nake. To amma kai yanzu, kai ne kake zazzago wannan aikin? Wallahi taɓin gishiri ne, ka san wani lokaci sai muna taɓin gishiri. Hakan shi yake sa mu gane ƙasar mu Najeriya a'a ma'aikatanta suna yin karatu ko ba sa yi. To kai ka zace ba mu yi karatu ba? Ni nan da kake gani digiri na 3. Kawai rayuwa ce ta sauya min na ɗau mashin. Amma so 3 ina digiri. Digiri 3? Wannan da zai san ni iyakaci na sakandaren ita ma guduwa na yi. Ai asiri na tuni. Yanzu dai haƙuri za ka yi. Fadon me ka karɓi wannan kuɗin? Ka yi haƙuri a matsayinka na ɗan makaranta wanda kuma yi karatu isan ilimi sai ka yi haƙuri ka karɓi waɗannan. Yau ɗaya cuta ta ɗau cuta, mahaukaci ya hau jaki. Wannan ashe ɓarin zance ne ma ya kai ne muka turanci. Haba Hajiya Aisha, dan Allah dan Annabi wannan wace iri rayuwa ce? Wai me isa in dai zamu shirye din sai kin bani matsala. Ta ya za a yi yadda da kai bayan na san kana son ka mai da ni gogari ya sa. Duk abin da na yi alƙawarin zan baki, ai ina baki. Yanzu fi sabilillahi Hajiya Aisha na taɓa kiran ki aiki ban biya ki ba? In ba dan ma na zo na ji kuɗin da kawanka a hannun yaran nan ba, ai na san rena min hankali za ka yi. To har yanzu dai ko ba su saka min ba. Haba ki daina saurin yanke hukunci mana. Amma na san tunda suka muka alƙawarin za su saka miliyan 2 a asusun marayu, ai na san za su cika alƙawarin. Ai bai kamata bayan kin tafi ki dawo ba, tunda ba haka muka shirya plan ɗinmu ba. Kawai haka aka ce ki tafi, in kin tafi kawai. Diji, ka gaya min idan zan yarda da kowa a duniya nan me zai sa in yarda da kai? Ni wuri ba ki ɗauki naira miliyan 2 ki saka a cikin akawun ɗin marayu, kamata ya mu tsaya sai kin tabbatar da kwangilan nan kafin ki ɗauki kuɗin ki sa. Bilki, shi faɗan gwamna ne. Dan Allah in tambaye ki me zai da wani miliyan 2 mu? Dan Allah dan Annabi ki daina irin wannan magana. To shikenan yanzu yaushe zaki sa kuɗin? Win, kar ki damu dadin mu idan ya dawo zan karɓa kuɗi a gurin shi. Akwai 1.3 a cikin account ina. Na san kin ga ai ba zai kai ba kuma na san ke ma baki da kuɗi. 700 nake nema kuma dad yana dawowa zan bashi. Ba matsala zan tura mai. Ban da kuɗi ni ma saboda kin ga kika ban 50,000 jiya na biya kuɗin ɗinki. Kar ki damu Bilki, zan tura mai. Bari dad ya dawo. To Allah ji dauda ikon Allah. Ɗahe. Abin da za ku ƙaƙƙarka. Ɗahe. Ya kai. Karka ƙari su Allah zan maka rashi. Na ce ma ɗahe ni ka tsaya ka ji. Amma fa yarinyar nan fa in ta kawo kuɗin nan billahi lazi za mu kwashe babban kwashewa ko mai daɗi. A'a, to wai kai in banda abinka me zai hana su kawo kuɗin nan? Yaran nan ba ginda jikin su yake rawa ba suke ta zumuɗi?
Ɗahiru kaga yan wahala hajiyan nan wallahi ta ɓata min rai Allah. To ai Dauda na same ta na gaya mata na ce ka ta ƙara min irin wannan abun. Wannan ai cin mutunci ta mun. Na gaya mata in ta ƙara min irin wannan sai na mata mummunan rashin mutunci wallahi. Ni ma mun magana da ita ni ma na ce mata ta kwantar da hankalinta. In aka samu za a raba abin nan a baki haƙƙinta ba za a taɓa cutar ta ba. Dauda, Ɗahiru ban taɓa ganin san abin duniya irin na matan nan ba. Wai yanzu yaran nan ka kira wasu. To wai yanzu a misali wai kai kana harkar yunwa. Yanzu mun da abin ka fi sabilillah daga rabuwa da yara sai in dau wayan kira su. Ai sai su rena mu. Su tunanin ya ina ta matsawa haba. Ga a yanda muka je musu kuma in kira su sai su rena musu tunanin ƙarya ma muke. Su nuna musu kuɗin kawai nake su. To bari ka ji da kai ma Ɗahiru wallahi a garin basar wannan za su basar da mu ba. Wallahi ni fa na kusan da zafi ake dukan karfe. Kai Dauda yanda yaran nan suka kiɗi me babu abin da zai hana sa kuɗin nan za su sa. Amma fa kayan nan sun ma kyau wallahi. Kai kar ka ƙara ce min Ɗahiru. Da ka ce Ɗahiru ƙara ka ce DG. Kaga a takaice ba sai ka wahalar da kanka ba. Wallahi ba zan wahalar da kaina ba. DG. Gaskiya kayan nan sun ma kyau ba. Ba dole kayan nan su min kyau ba. Allah ma. Amma ba mutumi na ka sha gila sai ka ce mai walda. Ni kai lalai da ka za a yi wasan kula da ni ɗan gaba da Allah takalmin da ka ɗauko ni. Ai ga sha takalma mutumi na sunan wani gem kwantara. Wannan takalmin hila kwantara ɗin ta bage ka je karɓi ba. Kai. Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya. Ibrahim Suleiman shugaban cibiyar An-Nur Islamic Medicine shine yake bayani tare da ni akwai Zara Muhammad. Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit mallakin cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar An-Nur. Wannan na ruwa ne ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar An-Nur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar An-Nur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar An-Nur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshin mu ko kuma a kira lambobin nan da muka bada, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar An-Nur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda insha Allah. Cibiyar mu ta An-Nur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen rike alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo number 2 nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam kaɗan gidan Hajiya Zainab mai albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Descent Shelter Plaza kafin ka ƙarasa Live Camp Police Station. Nan bene hawa na 4 ofis mai lamba 36. A ƙasar Nijar garin Niamey ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ekol Lazare N. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba wurin bincike cikin alkur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna musamman abin da ya shafi matsalan ciwon koda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake rike bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi
wato matsalan gonorrhea ko abin da ya shafi matsalan infection ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai ko abin da ya shafi matsalan sihiri ko matsalan maita ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji ko abin da ya shafi wato matsalar hawan jini ko matsalar ciwon sukari ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam ko da baka san me yake damun ka ba wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano titin sabuwar gandu wanda ya tafi ɗan maliki saman benen Emirate Chemist ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan kwanan lami tudun wada kwanan lami Annur Plaza saman benen Annur Plaza shago mai lamba 10 ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Sannan cibiyar tana ba da magunguna na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda da cutar typhoid da malaria. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan lambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wadda yake haddasa infertility. Ina mata masu fama da matsalolin sanyi na infection. Insha Allahu, idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida, za ka yi godiya ga Allah. Ina magidanta masu fama da matsaloli na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Cibiyarmu tana tura sakon maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya cikin Shai Plaza saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe, muna daidai tashar Dukko cikin benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. A jihar Sokoto muna Emiya Yahya cikin Wadata Plaza. Sannan za ku iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Wassalamu alaikum. Ruki, me yasa ba za ki iya cire sangayen nan a ranki ba? Duk da kin san mayaudari ne. Ina so na cire shi a cikin raina, amma ke kin san ba abu bane mai sauki na ji ba na son sa lokaci daya. Duk da kin san mayaudari ne, ya kamata ki cire san shi a lokaci guda. Na yi masa soyayya a zuciyata da ban taɓa yi wa wani mutum irinsa ba. Na ɗauka zan rayu da shi na tsawon lokaci, ashe labarin soyayya ta da shi takaitacce ne. Ki daina cewa labarin soyayyar ku, saboda mayaudari ne. Bai zo miki da soyayyar gaskiya ba, da yaudara ya zo miki. A ɓangarensa ne ya zo da yaudara, amma ni a nawa ɓangaren da soyayya na karɓe shi Sumayya. Tunda yanzu kin fahimci ba masoyinki bane na gaskiya, sai ki cire shi a cikin zuciyarki ki mayar da gurbin shi da wani. Zan yi hakan, amma ki sani ba abu bane mai sauki cire soyayya a cikin zuciyar da ta kafu ba tare da wani ha'inci a cikinta ba. Shi da ya iya ha'inci da yaudara, ai gashi ya sa kin zo kina zubar da hawaye a kan shi. Ba komai, tunda ni bani da haƙƙinsa, shi ne ya ɗauki haƙƙina kuma shi ya zo ya yaudare ni, kansa ya yi wa.
Na gode. Ina matuƙar alfahari da kulawar da kake bani. Har yanzu bana kallon kaina a matsayin wanda yake baki kulawar da ta dace da ki. A Adiji, bai kamata ka faɗi haka ba, saboda iya abubuwan da ka nuna min sun isa na san cewar na kuma gamsu cewar kai masoyi na hakika ne. Wai tukunna ma wai mene miki ma wanda yake tutiya da shi haka? Duk da kasancewar ka ɗan gwamna, hakan bai sa ka yi nisa da ni ba. Kakan sama min lokaci, sannan ko da ba ma tare da kai, kakan kira ni domin ka ji wani hali nake ciki. Duk wannan ba wani abin ayaba bane ba, domin har yanzu buri na bai cika akan ki ba. Buri? Me burin ka a kaina? Yana da yawa. Na farko ina so in canza miki mota. Ki dan hau mota ko ta 'yar miliyan 10 ce ba yawa ki haƙuri da ita. Sannan kuma gidan da kike ciki ina so in canza miki. Sannan kuma ina so mu je Qatar yawon bude ido ko da ma kuɗi ne mu yi a can. Sannan iyayenki kuma ina so in canza musu gidan da suke ciki domin bai dace a ce surukaina suna zaune a wannan gidan da suke zama ba, saboda nan ba da daɗewa ba za su zama surukaina. Yanzu ma ai surukanka ne. Ba komai. Na san duk wani buri da kake da shi na abubuwan alkhairin da kake so kai mu ba zai gagare ka ba. Dauda, ka san me yasa na ce mu zo nan? Ka bi gidan nan da kake gani gaba daya babu inda ya kai nan gurin network. Ƙara mu tsaya ana. To in dai ka san wayan nan ba za ta kawo mana service ba, to mu ƙarasa sama. Nake jin za mu samu service a sama. Ni fa nake gaya maka, din nan gidan babu inda ya kai nan network. To abin da yasa kai yaran nan zo. Ya isa, ga network din nan ma yana hawa. Amma wannan shegiyar wai Allah ya samu kuɗi mu canja ta. To ai kai ni ina gaya maka muna samun kuɗin nan zuwa zan mu kwashe kuɗin mu sai iPhone 14 ko 13. Wa? To ai kuma da zamu sai wayar iPhone 13 ai kuma kuɗin sun kare kenan ba abin da zamu mora. Ni kana ban mamaki wallahi kai shi isa kai ba gidaje ne dan ƙauye ne kai. Yanzu fi sabilillahi muka sai iPhone 13 ko iPhone 14 muna zuwa da ita duk inda aka ga ba za a rena mu ba jari ce. Yanzu zaka iya ganin mutum a natsaba ko in ka ganshi da babbar waya kare karamar waya kare na shi. Kana ganin sa da babbar waya zaka ga ana ta girman mutum sai ai tunanin mutum ya ba miliyan 100 baya. A to gaskiya in dai an siye ta a hannuna za a bata. iPhone 14 din ko 13 din za a bata a hannunka? Eh mana. To mutane ba su da hankali. Ai ba yanda za a yi hankali ya dauka a ganka da iPhone 14 hankali yadda kai taka ce iPhone 14. Wallahi ba zan yarda da kai ba wallahi to dai a sai ko nawa za ta yi nawa za ta yi 10,000? iPhone 14 din? iPhone 14 wajen miliyan 1,200,000 ko da 100,100. A'a to gaskiya a raba abin kuɗi na. Kamar ya araba ba. Araba yi man dai har sun turo araba abin ni ka so na. Kai in muka rike wannan iPhone din jari ce. Kai mu'amala da mai kauye bata yi ba wallahi. Eh. Kai gashi nan ma suna kira. Gashi nan suna kira. Your Excellency. Hello yawa barka dai. Tun ɗazu muke neman layinka amma mun gagara samu. Ayya wallahi lokacin ne na dan shiga muna meeting ne da Commissioner of Works. Shi yasa ne wallahi ba ku sami ni a waya ba. To shikenan, Mina ce. Ai na gane ki. Daman ina so na roƙe ka ne akan alƙawarin nan da na yi ban cika maka ba. Dan Allah ka bani dan wani lokaci. Insha Allah nan da dan wani lokaci kaɗan zan tura maka da kuɗin. To wannan ai ba matsala bace ba. Ko da kin sa kuɗin nan ke zai amfana ba mu ba. Haka ne, Your Excellency. Amma dan Allah dan Annabi kar a ba kowa wannan damar. A dan ƙara jira na kaɗan, insha Allah nan da gobe zan tura kuɗin. In ma baki sa ba, wasu na nan suna jiran wannan damar. Kin ga kenan wasu ne suke so mu taimake su. Dan Allah dan min afuwa kuɗin hannuna bai kai 2 million ba. 1.5 ne yanzu a hannuna shine na ce dan Allah dan bani lokaci kaɗan. Sai in cika ko da zuwa gobe ne idan kuma ka lamince min sai in tura yanzu. A'a ki bar shi. In kin samu complete kya saka gaba daya. To na gode sosai. Ga ƙawata muna tare. Ko za ku gaisa? Okay, Allah sarki ba ta wai mu gaisa. Okay, gata. Ki sauri ki bani.
Na ji kokarin da kake ta yi wa ƙawata, mun gode Allah ya saka da alkhairi. Wannan ai ba wani abu bane ba. In dai wannan ne ai mun saba. Wallahi tunda na gama karatu bana komai ranka ya dade a zaune nake koya a gida. Wani irin qualification ne da ke? Musamman wanne matsayi ya kamata ki hau kai? Mass communication na karanta. Okay, mass communication. Amma wane iri ne matakin karatun naki? Diploma ne ko digiri kika yi? Diploma ne da ni ranka ya dade. Okay. Ba damuwa, amma diploma ba za ta yi ba, amma a cikin alfarmata za ki shiga cikin alfarmata in kuka tashi tawowa ki taho da takaddunki sai mu haɗa ki da masu digiri. To na gode ranka da Allah ya saka da alkhairi, ubangiji Allah ya sa ba bai gama mulki lafiya. Na gode. Ba komai. Hello ya excellency. To mun gode sosai. To sai ka ji ni gobe. Amin. Ke daga bashi kuma? A'a, daga baki ku gaisa sai a rinka tambaye ki. To gashi ya ce in taho da takarduna idan zan. To sai kin ga duniya kina da digiri ne ko menene? Me yayi zafiya ga kawata? Na ji kana magana communication ba wani abinci ba ne? Kana da matsala da me yasa kai matsala ta da kai sai na kullun na tambaya. Tsaya mana. To wannan ba layin ka bane, boko ce baka yi ta ba. Ranar da muka je wani guri nan da ake sai da abinci nan ka ce a zubo mana a communication. Dan Allah kai haƙuri. In ka ji an ce communication sadarwa kenan. Au. Ka ba da Allah. Yanzu me yasa yarinya za ta turo kuɗi? Kuɗin nan fa suna da yawa fa. Ka ce ba za ta turo ba. Dauda in banda abinka yaran nan za su iya ganewa mu ƴan yunwa ne ko ba haka ba su tunanin cutar su zami. Kai Dahiru gaskiya a matsanaki. Haba Dauda wannan wace iriyar magana ce, ni kaina a matsanaki. Yanzu sai da in na taimun magana taimun tijara akan shinkafa da yaji. Ka san yadda za a yi? To kawai mu je mu ɗauki kura mu fita gwangwan ɗinmu ka gane mu ɗan samu wani abu a hannunmu ka gane kan manyan kuɗi su koya. Amma dai ba geto za mu je ba ko? GRA ai yanzu lokaci ya ƙure dole mu shiga geto area nan sai mun fi samu. Saboda in muka shiga kuma haka ne ƙara mu je geto area. Saboda in muka shiga GRA din nan za mu iya haɗuwa da 'yan matanmu. Yanzu da yamma nan za ga an turo 'yar tasa almino an ajiye shara ka gane dan wasu abubuwa da ko aka dan samu aka dan tsinta aka bige sai mu alabu dadin sa. Wallahi. Bada. Kaga in harka ta harka kaga kana cikin Abuja ni kuma ina Abuja Central area. Ai kai zan bari a Abuja. Ni Abuja zan je. Ni ina da cikin Abuja. Bada Osokoro. Wani mu je gaji zan. Osokoro ba baka dai Abuja area. Agocin yaran ɗan wahala ne. Kai roba ce. Awa kai aka sa ruwa. Yanzu kana ɗauka ya ce ma ɓarawo. Wala be. Rafino ka ce kun fito ban za ku je. Wala be. Kuna ka Kake je ka dawo da matsala. Wala be languna kawo musiya. Ko almido ko muna ba da musanye ya ne. Ya ne tukwane. Wala be. Kai dan dalla kawo nan kawo nan abun. Ko ba na sayarwa bane. Kai baba sace fita aike shi. Wallahi sai rake wasu. Baba sace ta aike shi. Kai Dauda kai wani generator ne. Kai fa Dauda ka samu dama zaka iya sata. To menene biji ba sata ba in shi ya gani a bashi abun sama. Generator ka je ka daukan musu. Ka je ka dauki generator. Kai a Abuja ka ga bala'in fa da ake kai mamaki. Bari a Abuja. Kai ka kware gurin kayu kana wani rangwada kana wani abu na. Bari a rangwada ai ina kokari wannan harkar taku ce kuma ka sani. To kuma ka zauna da kai ci ma zauna mana. Da aka kai da Allah shiga da gidan da Allah ka ce za a samu ruwan sha da Allah dan samu ruwan sha. Billahi lazi ta can da kan can a can mu sai fiyo ta. Abin bana ka ci wallahi. Wallahi ba zan sha dan diba ba wallahi ba zan sha diba wata ba wallahi. In sha diba wata sai dai ka sha diba wata. Shi ba wallahi suna kama da mutum ne. Tsarin ya fa kai budurwa dan daban lallayin ne. Allah wallahi kuma kashe mutane. Wanne ne gaskiya? Ajasu Mages ba? Ajasu Mages. Ajasu Mages. To musata dai. Balabe! Languna ka musiya! Da akwai!
kai mun biyo hanya shi da kake zuwa kake wani wannan dan bugu ne ku kuke shiga wannan ko mun ci alabu da wannan ya ne wallahi idan Allah ka saurara mana kai wallahi mun ci alabu da Allah wallahi sai bi wallahi wariya ko a gidan bolan mun fi ka rashin kunya kawai sai ka biyo hanya ka dinga ɗaya kayayyaki Dauda ga ya masa ko a gidan bola mun fi ga ogara mu kuma wannan mun ci alabu da din su kai zara makami tsoron sa ne ƙarya ne ka ga oga ma ge tsun wallahi sai mun shigo ƙarya ne wallahi ku sa ta Habiba ko bacci take ne? Na'am kaka. Kin ga 'yan jari bola gaske suna abin a waje zo su raba mu da karikitan nan ni dama duk sun dame ni. Maza ki kira su. To kaka. Ni dama da kayan nan sun dame ni. Yan gwangwan. A kwari. Ana magana kun kashe kun yanka kwari. Baka ku da Allah ya gari a gida. Ya na'am. Ku zo akwai kayan siyarwa. A wallahi sai dai mu ji. Allah ka ji. A tuko mu shiga tare. Kwari. Da Allah ku dan kula mana da Allah. Amanatin amana. Alayira ta bazar da ku. A kula kwari. Sanne ina ku ne? Lafiya lau yara ina gajiya. Adalla bana. Au, wai duka kayan za a ɗebe? A'a, kar ku taba tukunyar ina, kar ku yadda ku sake. Ka a taba min tukunya. Tukunyar ina. Dan wake ce kenan garin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu yin baki. Hajiya Mina? Yau su Mina ne a gidanmu? Sannu wallahi mu ne. Sannu da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro karami, ko ka dinga ganin kuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai kare garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata a kai. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Ba da haka ina kira ga iyayenmu mata wayanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu karuwa ba, ko idan kin samu karuwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan bukata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan bukata a kai. Kar ka ce ka je nan baka samu biyan bukata ba, ko yana yawan mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road
by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Samunaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboy, ku yadda da Allah. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokaci barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maradi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni harka aljanu gadanta ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani ina gudanar da aiki na haka ne lamarin yake insha Allah. Na wanda ba sa iya biya ma iyalin su bukata. Wanda a ce ma kai ba ta aiki kwata-kwata ko da ta mutu muna da magani wanda yake tada ta da izinin Allah. In kuma karfi ne ba kada ma to muna da wannan magani da izinin Allah majaraban. Ina masu ciwon hawan jini wanda sun yi magani ba su warke ba to mun zo muku da magani ingantacce wanda za ku warke da izinin Allah. Ina kuma wanda ciwon sanyi ne ya kama su shi ma wannan magani akwai shi da izinin Allah. Ina ɗaya mata kuma wanda arme ya ƙi samuwa a gare su wanda bakin iska ne ya hana su arme to kai tsaye za mu raba su da su samu arme da izinin Allah. Ina kuma ɗan kasuwa wanda aljannu yana bata mai harkoki al'amuran shi na yau da gobe ba su ci gaba in dai matakar iska ne ya bata mai harkoki to da izinin Allah za mu raba shi da iskan ya samu kanshi insha Allah. Sannan ina mutane wanda aljannu ke zuwa musu cuta a cikin jikinsu a ce wuri yana ma ciwo to kamar yadda mutane suka sani ni zan ce mutum ya sa hannu ya rike ko ta waya ko a fili da izinin Allah matakar ka rike wannan wurin zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma to za a iya kiran lambobi na kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkanmu da raka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye da katafar cibiya na haruna magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani Gani ya Koriji. Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde area wanda dai kasuwar Barunde nan saman Beni za a tarar da wannan cibiyar mai albarka mai dumbin tarihi Daru Shafa AA Fulani Gani ya Koriji. Muna da magunguna da dama cututtuka da dama idan kuna fama da yan uwa ku tuntuɓe mu. Muna cikin garin Gombe sannan muna cikin garin birnin Kebbi muna kuma cikin garin Mina muna kuma nan cikin garin Jigawa muna kuma ƙasar Cameroon Marwa Garwa Gaundare sannan kuma muna da magunguna da dama magunguna kowane irin jinya ne kai dai kar ka yi ƙasa a gwiwa kar ka ce ka gaji ba a gajiya da taimako ka sa ranka ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wata'ala. Ina masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, ina masu fama da ɓangaren aure za ga mace za ta zo a shirya da namiji sai an yi kamar za a yi da gaske sai ga namiji ya tafi sai kuma can daga baya sai gani wani ya ƙara zuwa. Wannan ɓangaren jinnu ne irin su Hashimul Jinni su jinnin yara suna kawo wannan miskilan. To kaga wannan cututtukan da dama wannan miskilan da yake kawo insha Allah muna iya taimakawa kowane iri ne. Ina masu fama da ɓangaren sihiri za gani kasuwancin su baya tafiya akan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren ulcer ko sikila ko kuma farfaɗiya kasuwa ko kuma daji ko kuma gidan biki cututtuka da dama ƴan uwa. Ina masu fama da ɓangaren ƙarfin maza, ina masu fama da ɓangaren sanyin mara sanyin ƙashi, ina masu fama da ɓangaren haihuwa cututtuka da dama ƴan uwa. Idan kuna da matsala kuna da larura ku yi yaƙini ku yadda da ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wata'ala. Magungunan mu ba su da illa ba su da matsala domin an bincika kuma an ba mu receipt. Wannan magani muna iya ba da shi ko a ina a faɗin duniya. Muna kuma cikin ƙasar Cameroon Marwa Garwa Gaundare muna kuma cikin birnin Najeriya nan Gombe Barunde za a same ni insha Allah. Sannan kuma za mu fara aiki cikin garin birnin Kebbi 15 ga wannan watan ni da kaina zan yi sati 2 ina aiki a cikin garin birnin Kebbi. Idan na kammala da birnin Kebbi sannan kuma zan tafi
garin Mina, nan kuma cikin garin Mina nan ma Basso flyover za a same mu insha Allah da yardan Ubangiji. Kowane irin cuta, kowane irin jinya kai yaƙini ba mu yayewa sai Allah subhanahu wataala. Idan kuna neman ƙarin bayani ko kuma shawara akwai lambobin wayar mu za ku suna wucewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sawun giwa, sawun giwa. Ki shiga mu tafi. Ya kamata fan bar nan wajen. Kin san ba kya son ki zauna a nan kika aikata wannan laifin? Yanzu kuwa sai na ga DPO ke baki saki ana ni ganin ta. Oga DPO ta yi complain wannan kes din waya din nan korafe-korafensa sun min yawa. Ba kuma zan yadda na je prison akan wannan abu ba. Wallahi ko ke yar wane ne sai mun ci mutuncinki. Ya za ki mun sake da babu ruwa? Wallahi nayi kuma ba abin da kika isa ki mun wallahi. Haka kika ce? Haka ne. Ba umarni na baki ba na ce ku dauke ta ku kai ku tata. Ka mu office iya yanzu. Wallahi ba zan barka ba idan ba kashe ta ba. Ni da kashe da kaina. A lokacin da dara ta nisa a lokacin ake fidda uwar caca mai basira iya kwanta zarge shi kada ya san ta inda ake fara daurin sa. Ana gara ga dare yayi. Sawun giwa. Wallahi ba zai taba yiwuwa ba. Direct kotu zan tura. Sanata yana son ganin ku. Ba ruwana da wani sanata. Ba na son magana ki. Magana ki ta kuɗi. Sai yanzu na tabbatar da cin hanci ta baki. Ba maganar cin hanci. Wannan kakin da kike takama da shi wallahi da daga yau kin ban sa shi. Wace ce ke? Wallahi sai na sa an wulakanta ta. Sawun giwa. Kamfanin Bright Star Multi Gallery Nigeria Limited bayan ka muku sawun giwa dango na ɗaya da suka yi ba yanzu kam za su sake da muku da sawun giwa zango na biyu. Kun san wata badakala muka shirya muka samu kudin nan. Ke birnin ma zan tafi. In ka je birnin ma ba ganin tafi za ka yi ba. Dole kai hakuri mai ne ba. Sawun giwa. A ce da dara ake bugawa lissafin mai lissafi ne a ina aka fara gem din da kuma ina za a kare shi. Ana buga taitayi ne sannan a lokacin da kuma kitsan yake zubowa a gashin wanda ba shi da shi. Sawun giwa. Mashirin shirin Aminu Bala mai lalle wanda ya bada umarni Aminu Bala mai lalle. Idan kuma ba ku kashe matsalar ba wanda duk yake da involved da zan kashe shi. Sawun giwa. Suka bada mana subscribing kuna danna karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Star TV a nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zo muku duk ranar Juma'a. Sawun giwa, sawun giwa ne. Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciya. Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata. Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba. Don Allah, sai haƙuri da kake dawo mutuncin aure na. Yi haƙuri da rayuwa Aisha. Yi haƙuri da ɗaddare. Fiye da yadda yake ganin da damuwa kan iska. Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa. Uba ba a canza shi a rayuwa. Dan uwa ba a canza shi a rayuwa. Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba? Wannan auren ce ta yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aiki. Aisha Labiba. Ba mu da dangantaka da mata, ta kusa ko ta nesa. La ilaha illallah. Mutuwa ta zama wajibi a gare ka ko saboda baka da kokoman da zai fanshi ranka. Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura. Kun me yasa mutane ba su da tunani ne? Oke, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka min annabi wai. To ai ko muke jira mu cin musu hanya don wallahi jinin ta ni ba zai ce a banza ba. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke gabatar muku da gawurtaccen fim din Aisha Labiba. Ka koyi gina rami da kanka. Ba sai wani ya gina maka da Wacce ba ta so na din? Ita nake so. Ke kuma da kike so na? Ba na so. Kai ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura? Wanda ke gani ita ce ni sannan kuma ta fi kowa a ciki har da ubanka. Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace. Kowa ma sai na shi ya lalace. Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba. Labari game da tsarawa, Sada Musa Yariba, daukar nauyin shirin, Sadan Dan Sani, shiryawa daga zaɓaɓɓulin marubuci wato Abba Harara.
da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shabab. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta danna subscribe kana ku danna kararrawa domin zama daya daga cikin ma'abocin kallon wannan kayataccen shiri na Aisha Labiba. Labiba kun ga zai kawo damuwa.